Jama'a a karon farko yaƙi yana nema ya tsallaka wani mataki mai cike da ban mamaki da ban al'ajabi irin wanda kwata-kwata tun da aka fara shiga wannan yaƙi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran da ƙasar Yahudu ba a taɓa shigan shi ba. Idan har wannan lamari ya tabbata gaskiya, to zance na gaskiya an kai wata gaɓa da za a iya cewa lamari ya shiga matakin da ake ta gudu kuma ake jin tsoro. Kuma abin da ya ban mamaki shi ne rahoton sahihi ne ba daga ƙananan gidajen jaridu na same shi ba. Na same shi a manyan gidajen jaridu da ba su cika wallafa ƙarya ko kuskure ba. Ciki dai in taƙaice muku har da gidan jaridar Al Jazeera. Duk wanda yake buƙata ya je ya koma gidan Al Jazeera English kawai ma zai gani saboda labarin ya riga ya fantsamu ba daga ɓoyayyun kafa na samo labarin ba. Cewa ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu bayan zaman da aka yi da Firayim Ministan ƙasar Yahudu da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, abin da ya ƙara bayyana shi ne next plan ɗinsu shi ne wai yanzu ƙasar Amurka tana neman total victory a kan ƙasar Iran. Ita ma yanzu ba ta buƙatar yarjejeniya, ba ta buƙatar sulhu. Sun yanke shawara za su yi wani attack a ƙasar Iran kwatankwacin wanda suka yi na kwanaki 13 nan. Ma'ana a yanzu a kwanaki 13 nan iya zallar infrastructure ɗin a kwanaki wannan harin da suke so su kai ba irin na kwanaki 13 nan za su kai ba. Wannan harin da suke so su kai suna so su kai shi ne a kan iya zallar infrastructure na ƙasar Iran. Wai suna so ne su kai hari a gurare biyu, daga wutar lantarki sai refineries na ƙasar Iran. Duk wata refineries, duk wata cibiyar wutar lantarki da gadoji kawai su za su farmaka na tsawon kwanaki 14. Suna so su tabbatar ƙasar Iran dolen dole sai ta yi total surrender, ta miƙa wuya, unconditional surrender, surrender da kawai sun miƙa wuya ne an ci su da yaƙi. Jama'a wannan shi ne plan ɗin da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu suka shimfiɗa a ƙasa suke so su ƙaddamar a cikin wannan satin. Kamar yadda nake zuwa muku da wannan labari, haka yake a kowace kafa, duk wanda yake buƙata ya je ya bincika. Wannan shi ne asalin abin da waɗannan mutanen suke kitsawa. Kuma wani abu da yake na gaskiya shi ne ta tabbata dai duk abin da suke taƙama za su iya yi a wannan yaƙi ba zai yiwu ba. Yanzu za a koma yin abin da ya saɓa ma dokar yaƙi, wanda da a ce kotun duniya tana hukunta waɗanda suka yi irin wannan aiki, to za a hukunta shugabannin da za su jagoranci wannan operation ɗin. Misali, dokar yaƙi ce ta wannan zamanin fa ba wai ta wata ƙasa, a'a dokar yaƙi ce ta duniya. Ba a kai ma civilian infrastructure hari kwata-kwata. Iya military facilities kawai ake kai ma hari. Tsakaninku da waɗanda kuke yaƙi, duk wani sansanin soja, duk wani military command center, ko me da ya shafi rumbun makamai, kuna da hurumi na ƙasan mutane da za ku kai musu hari in kuna yaƙi da su. Amma duk abin da ya shafi wannan na farar hula ne suke amfani da shi, cibiyar wutar lantarki, cibiyar ruwa, masana'antu da gurin kasuwanci, wannan dokar yaƙi ne, karya dokar yaƙi ne. A ƙa'ida dole ana hukunta wanda zai yi wannan aiki. To yau an kai matakin da mutanen nan sun ce babu wata cibiyar makamai ta ƙasar Iran da ba su kai ma hari ba, amma kuma duka labarin ƙarya ne, babu abin da ya tabbata gaskiya. Mafi akasari dama ai duk kun sani ƙasar Iran rumbunan makamanta a ƙarƙashin ƙasa suke. Shi ya sa duk hare-haren da take kaiwa kawai iska take kaiwa, sai ta ƙarar da kuɗaɗe da makaman yaƙi ba tare da ta cimma nasara ba. Wannan abin yana sosa mata rai, yana ɓata mata rai. To yanzu babu wani abu da take gani a fili wanda za ta iya lalatawa a duniya in ba abin da ya shafi civilian ba a ƙasar Iran. In dai na soja ne babu shi. Drones ɗin nan suna ƙarƙashin ƙasa. Makaman nan dai suna cikin ƙarƙashin ƙasa. In ta kawo harin ma banza ta kai mawa. To yanzu abin yana ƙufular da ita. Ta rasa yadda za ta yi ta sa ƙasar Iran ta durƙusa a gwiwarta a gabanta, ta kasa. Yanzu shi ne sai suka ɗauki shawarar ƙasar Yahudu. Kun san ita ƙasar Yahudu haka take yi. In ana yaƙi da ita kan mai uwa da wabi take yi. Dama ita ba mai hukunta ta a duniya saboda Amurka ta ɗaure mata gindi. Saboda haka ita za ta kai hari ne kan mai uwa da wabi, ta kai har asibiti ma tana kai hari ta ce ai mayaƙanku ne suka ɓoye a nan, saboda tsabar sharri da ƙage da mugun nufi. Wallahi jama'a, idan da a ce mutum
yana bibiyar labarai, yana bincika abubuwan da muke gani game da mugun nufin mutanen nan, to na rantse maka da Allah, idan da ka ga dai duk duniya ba maƙiyin mutane kamar Shaiɗan ko, to na rantse maka da Allah da Shaiɗan zai haɗa runduna zai yaƙi mutanen nan, na rantse da Allah sai ka goyi bayan shi. Na san dai ba ka da maƙiyi a duniya wanda ba zai yi numfashi ya huta ba sai ya gan ka a wutar jahannama ko. To su waɗannan nasu rashin imani ne zallarsa, da ko Shaiɗan iya rashin imanin shi kenan. Ba su da imani, ba su da tausayi, mugun nufi ne a ransu. Duk uban da suka tunkara irin manufarsu dai a kan al'umma da jinsin musulmi a faɗin duniya ta wuce da yadda ba kwa tsammani. Ba sa tausayin jariri, ba sa tausayin babba, ba sa tausayin tsoho, ba sa tausayin kowa, kawai su sai sun ga bayanka ko ta halin kaka. Wai yau sai in dinga ganin akwai wani mutum mai ɗan ɓarɓashin ruhi ko hankali da zan ga wai yana tunanin ana yaƙar mutanen nan har ya rinƙa buɗe ƙofar cewa bai kamata a goyi bayan masu yaƙarsa ba. Wallahi jama'a in na tsaya akwai labaran da bakina ba dama na rinƙa hakaito muku ne, kuma ba dama na rinƙa attacking ɗinsu ko ina faɗin yadda raina yake so, da kun sha mamakin abubuwan da ta rinƙa kawo muku a wannan shafin. Kun san yadda dokar take, ba dama an riga an sa zare a harshenmu. Wallahi a haka ma da kuke gani ina ɗan wuce gona da iri. Amma ina muku rantsuwa da Allah da zallar muguntan mutanen nan zan dinga hakaito muku, da sai abin ya rinƙa ba ku mamaki. Sai ku rinƙa tunanin wannan wasu wani irin mutane, wani irin halittu ne waɗannan mutanen. Wallahi ba su da tausayi da kuke ganin su, ba su da imani ko duk abin da ake kira imani ba su san shi ba. Inda kun san abin da suke ma waɗanda suke kama suke kai su ƙasashen su a matsayin firzinan yaƙi, wallahi sai ka dinga zubar da hawaye, sai tsigar jikinka ta tashi kana jin kamar kai ma kai tsuntsu ka je ka shiga a yaƙin nan da kai. Inda za a rinƙa hakaito maka zallar abin da mutanen nan suke yi ma prisoner of wars, hankalinka zai tashi, za ka ji tsoro ya kama ka, za ka rinƙa tunanin to wai su waɗannan wani irin mutane ne haka Allah ya halicce su. Haka fa suke ba. Wasu abubuwan ba ma iya hakaitowa ne saboda wasu dalilai. Amma akwai abin ban mamaki, akwai ban al'ajabi a cikin munanan ɗabi'un mutanen nan. Yanzu ku duba abin da suka je suka shiryo suke so a ƙaddamar a kan wata ƙasa, tunda an kasa nasara a kanta a yaƙi a zahiri, ku da kuke taƙama da ƙarfi na sojan sama, na sojan ruwa, na sojan komai a duniya, kun kasa nasara a kan mutane a yaƙi. A zahiri dai a yaƙi ga shi nan ku fafata yaƙi kun kasa nasara. Wata 5 babu wata gagarumar nasara ta zahiri a iya da kuka samu. Tun bayan mamaya da suka yi ha'inci suka kashe musu shugabanni, har yau su nuna wani abu a matsayin victory a zahiri sun kasa. Me nasararsu? Ku faɗa min. Hanya ce ga ta nan ta kasa buɗuwa. Wallahi sun kasa buɗe ta. Strait of Hormuz ba, sun yi juyin duniya sun kasa buɗe ta. Sojojin sun kasa kawo ƙarshensu. Babu wata nasara da suke samu. Yanzu sun kasa samun nasara kawai sun koma sun ɓillo ta wannan hanyar. Sun ce ga matakin da suke so su ɗauka a kan civilian infrastructure. Sun ce za su ƙaddamar da miyagun hare-hare har na tsawon sati 2 a kan infrastructure ɗin ƙasar Iran. Amma Iran ta maida musu da martani, ta ce tana nan tana jiran su. Dukkan wani abu da ya shafi infrastructure ɗin ƙasashensu da na ƙasashen Larabawan nan, su ma za su ci a jikinsu. Wannan shi ne, kun ga kenan ana shirin shiga wani mataki mummuna wanda mu duk ba ma fata ya kasance. Shi yasa nake mamaki in ga wata ƙasar Larabawa ko ƙasar Musulmi tana shigan waɗannan mutanen. Sai ta muku haka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ƙasar da ta taimaka ma waɗannan mutanen suka yi ma wata ƙasa haka, na rantse muku da Allah komai daren daɗewa sai sun zo kanta. Ai ɗaya bayan ɗaya suke bin su. Yanzu wani abu da zai ba ku mamaki, yanzu duk duniya ba wani yaƙi ne ya fi damun al'umman musulmin duniya ba, yaƙin Gaza ba? To an ce an yi plan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. Wasu ƙasashe sun shiga, an ce ai gabaki ɗaya a duniya da mutane ɗaya ƙasar Yahudu ta fake take wannan abin a Gaza, Hamas ne. Aka ce to an yadda a dakatar da Hamas ɗin, su cire sojojinsu gabaki ɗaya daga cikin yankin Falastinawa. A cire sojoji gaba ɗaya, a daina yaƙin, a ba da dama a gina sabuwar Falastin, al'umma su dawo su zauna su ci gaba da ibadarsu, a dawo musu da masallacin Ƙudus su ci gaba da ibadarsu da komai da komai. Yaƙi ya ƙare gabaki ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa sun ƙi yadda. Saboda idan wannan yaƙi ya ƙare, to babu wata sauran gaɓa ko ƙofa ta tsallakawa ƙasashe, wasu ƙasashe su ci gaba da cin karensu ba babbaka, babu. Ba za su ƙara samun wata ƙofa ba.
Kai dole fa Iran ta haƙura take amfani da waɗannan proxy ɗin ta yaƙe su. Dole ne. Saboda kun ga dai a duniya idan Larabawa Falasɗinawa suna da wani gata da suke jin wannan shi ne gatansu, to duk duniya ba kamar ƙasar Saudi Arabia, babu kamar ƙasar Turkey, babu kamar irin ƙasashe irin su Pakistan. To su kuma waɗannan da suke jin cewa su ne gatansu, to su kuma ƙawayen masu taimakawa a hallaka su ne. Jama'a wane mataki za a ɗauka? Idan ka ce wai abin da Iran take yi da proxy ɗinta ne yake jawowa ake wannan abun, ko Iran ta yi amfani da proxy ko ba ta yi amfani da proxy ba, sai sun ƙirƙiri wata masifa sun ce daga cikin Falasɗinawan ta fito, dole sai sun ɗauki matakin soja a kanta. Ka sani ko kar ka sani. Yanzu ba ga shi gabaki ɗaya a dalilin yaƙin sun ce ai dalilin Hamas ba ne, aka ce to a cire Hamas ɗin su fita daga ƙasar. A zo a yi reconstruction a gyara ƙasa a zauna lafiya, sun ƙi yadda. Saboda haka ka daina yaudarar kanka. Manufarsa a kan kowace ƙasa ce ta musulmi. Yanzu ku duba abubuwan da suke faruwa a 'yan kwanakin nan, duk wanda yake kallon bidiyoyi zai ga yadda 'yan gudun hijira na ƙasashen Larabawa suke ƙoƙarin ƙetarewa su je ƙasashen Turawa. Su ƙasashensu an gadon musu da yaƙi, an sa su cikin matsananciyar rayuwa mara alƙibla. Dole suke zuwa su haure su tafi ƙasashen Turawa, sun tafi China, ana kama su wasu suna mutuwa a rafi. Yanzu duk wanda ya kalli kafafen sada zumunta jiya ya ga yadda dubun dubata 'yan gudun hijira musamman daga ƙasar Morocco suke ƙoƙarin ƙetarawa ƙasar Spain da wasu ƙasashe yadda ka san, to dama korar yaƙin ne, zan ce kamar korar yaƙi. Ga su nan matasa ne dubunnai, ga su nan a motoci na ɗiban yashi an kawo su za su ƙetara ƙasar Spain. Daga nan su samu su fantsama su shiga ƙasashen Turawa, su je su nemi mafita. Ƙasashensu duk an rusa da yaƙi, kullum ku kenan ba ku da kan gado, kullum yaƙi ƙasashenku, kuna taimakon Amurka. A yaƙi, a kakkashe mutanenku, a rusa cibiyoyin masana'antu da cibiyoyin wutar lantarki, sannan kuma ku fantsama ku tafi ƙasashensu bara, su rinƙa muku wulaƙanci suna koro ku. Kai jama'a bari in dakata a nan, raina babu daɗi. Wassalamu alaikum.